tana da kyau sosai. Kawai za ka ɗauka gani za abin gwanin burgewa gaskiya. Launcher za ta burge ka sosai, musamman idan ya zama ka seta ta kamar da kuke gani application ɗin ka duk yanda kake so su rinƙa yi, za su rinƙa koda a So a bidiyon namu na yau za mu nuna musu wasu manya-manyan application guda biyu waɗanda suke da matuƙar amfani a waya. Ta ɗaya ita ce Gravity Launcher, ta biyu kuma shine za mu nuna muku shi a cikin application ɗin. Za mu ajiye muku link ɗin application ɗin gaba ɗaya a description na wannan bidiyo, domin idan ka je kai sacin a Google Play Store ba lallai ka gane su ba. Amma kafin fara, idan wannan ne farkon zuwa channel ɗinka kuma bidiyon namu ya burge ka, danna mana alamar liking, sannan ka taɓa mana alamar ja na subscribing, zai kuma fari sai ka danna alamar ƙararrawa domin YouTube za sanar da kai sabbin shirye-shirye da zamu. So kamar yadda na faɗa muku, launcher mu a application ɗin na wannan shine Gravity Launcher. Gravity Launcher idan muka ajiye ma link ɗin a description na wannan bidiyo za ka je ka ɗauko ta. Wannan ce ka ganta nan, Gravity Launcher. So za ka shiga nan, in farkon shiga ne akwai setting da za ka yi mata, ko za ka danna za ka yi mata setting a wallpaper naka. Launcher ce, idan kai mata setting kawai za ka fito kamar yadda kuke gani. So in dai ka fito akwai abubuwa da dama, misali za ka iya zuwa nan kawai ka janyo ta haka, za ta kawo ka wallpaper, ta kawo ka home setting, za ka je kai wani sensitivity idan kana so. Kawai dan jawo screen din za ka yi haka, za ta bayyana ma. To wannan ita ce application na farko. Idan kuma ka danna duk application ɗinka cikin burgewa za ka ga sun watso ma haka. So application na biyu da za mu nuna muku shine gashi nan, bara mu gani. Shi ma za mu ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo. Shi yanda application ɗin yake, kawai zai rinka sa wayanka tana rinka yin wasu kaloli ne waɗanda za su burge ka, kuma na sani. Misali ka gani, kawai za ka rinka danna wayanka tana yin kala irin wannan. Na san application ɗin dole application ne zai burge, kuma application sababbi ne waɗanda a May ɗin nan 2021 aka yi launching na application ɗin. So idan shi ma kana so ka seta shi a wallpaper naka, za ka zo nan ka danna ga wata 'yar alama nan wajen da kuke gani. So ita za ka taɓa, idan ka taɓa sai ka zo nan za ka yi setting duk yanda kake so ka seta shi. Nan wajen ga wajen ƙaro wannan abin, wannan hasken misali haka, gashi nan wajen kashewa dai da sauransu, duk za ka sa irin kalan da kake so. Sai ka zo ƙasa ka yi setting ɗin shi, ka gani set at wallpaper ɗin nan. Idan ka zo kawai ka yi setting ɗin shi, za ka danna nan setting ɗin shi, ka sa home screen. To idan ka sa already ya riga shi ma ya zauna. Ka ga wancan launcher ɗin ta riga, bara ka gani shi, za ka ga shi ma already ya riga ya zauna akan wallpaper naka. Sai dai kawai ka je ka ci gaba da amfani da shi. So kun gani ga wancan launcher ɗin shi kuma gashi shi ma ya hau. Shi yanda abin yake, shi ma za ka iya zuwa misali duk inda ka danna sai kawo ma wannan ɗan wutar, duk inda ka danna a cikin wannan ɗin. Misali bara ka gani, so kamar yadda kuke gani gashi nan, ko me ka danna zai tafi, amma zai kawo ma wannan dan hasken wutan da kuke gani. So waɗannan su ne application guda biyu waɗanda za mu nuna muku a bidiyon mu na yau. Muna fatan kun ji daɗin bidiyon kuma ya burge ku sosai. Duk za mu ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Sannan idan bidiyon namu ya burge ka, ka taɓa mana alamar liking, kuma in wannan ne farkon ziyartar ka, ka danna mana alamar ja na subscribing, zai kuma fari, sai ka taɓa mana alamar all notification domin YouTube za su sanar da kai sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Ina fatan bidiyon namu na yau ya burge ku.